Labari na cikin gida Najeriya. 'Yan sanda sun bankaɗo gidan Sheɗan a garin Imo. Wasu jajirtattun 'yan sanda sun bankaɗo maɓoyar 'yan ta'adda da masu sarrafa yara a wani babban farmaki a Oguta. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta yi nasarar tarwatsa wata muguwar ƙungiyar 'yan ta'adda wadda ke haɗa masu fashi da makami, masu garkuwa da mutane, masu sarrafa yara, child traffickers. 'Yan ta'addan IPOB ESN abin ban tsoro. An gano kaburburan mutane ciki har da wani fasto Chukwuemeka Okoro wanda aka yi garkuwa da shi, aka kashe shi, aka birne shi kamar dabba. Fashin baki, wannan na nuna matsalar tsaro ba ta arewa ba ce kadai. Bambancin arewa da 'yan bindiga suna neman kuɗi, 'yan kudu suna neman siyasa da kuɗi. Duka biyun suna kashe talakawa, sarrafa yara, miyagu suna satar yara, sayarwa ko yin tsafi. Kisan fasto, wannan yana nuna ƙololuwar rashin imani da rashin tsoron Allah ko hukuma. Gargaɗi ga iyaye, ku riƙe yaranku sosai, waɗannan miyagu ba su da imani, domin wannan yanayi da ake ciki na rayuwa baka gane mugu sai ya maka. Rigakafi ya fi magani. Ya Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu daga sharrin wayannan mutane. Ku yi following din Some Truth News domin samun labarai daga lungu da sako na duniya baki daya, domin samun labarai da gabas ta tsakiya da ma gida Najeriya baki daya.